Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Israel Haimes Alhaji da Nura Shatima, sarkin lardin jihohin yamma of 17 Southern State in Nigeria. Chairman Arewa United for Peace Foundation Imo State. Chairman Northern Consensus Movement Owerri. Ezewanne Owerri. Daga dacin tarihin karanka daɗe. Ni asali na ɗan Niger State, an haife ni a Niger State. Nan na tashi a nan na girma, na fara wayo a Niger State, sai na dawo da zama a Kaduna da ke akwai yayyena da yan uwana da suke zama a Kaduna, abin da ya dawo da mu zama Kaduna ke. Amma na yi makarantar firamare da secondary school a Kaduna. Ya ka tsinci kanka a garin Owerri. Wani amini na da muke zama tare da shi a wurin kakata marigan ya da masu rama, Allah ji ganta da rama, ta mutu 2000, shekara 26 yanzu. Ina zama Zaria a Benin Street, number 39 Benin Street, nan muke zama a gidanta. Sun gani da wani bawan Allah shi ne saba, shi ma Allah ya mai cikawa sati ya kwana hudu da wuce da ya rasu. Tarihin wannan masarauta tawa, ni asali na dan gwagwarmaya ne. Ban taɓa neman sarauta ko wani position a siyasa ko wani abu kami ko wata ƙungiya ko wani abu. Ba na yadda a taushe ma talaka haƙƙinsa ko kuma wani ɗan arewa ko musulmi ko ba musulmi ba, in dai kai ɗan arewa ne. Da ko ina tafiya a mota na ga an tsaye da mutum ko ɗan sanda ko wani any uniform, any military personnel ya tsare shi, to zan tsaya sai da karfi na ya ƙare. Ba zan taɓa mantawa ba, akwai lokacin da zan ke arewa da mota, muna cikin dajin Okene, sai na ga wasu Hausawa 'yan sanda suna bugun su, har sun sallaman na wuce, sai na yi rufa shi mota na dawo. Suka fara tambaya na waye ne ni, wannan kai shekara 10 na wuce. Sai ce wannan ba matsalar su bane, ba na son san ko ni waye, amma wannan yan uwana da aka taba ba zan wuce ba sai na ji ko. Sai suka ce sun yi impersonation, sun sa hullar soja a gaban su, sun ce su sojoji ne. Nace sun nuna ID ka, suka ce ba su nuna ba. Sai na kira yaran nan masu faɗa, na ce wannan abin da kai bai kamata ba, bai dace da wani mutum ba gabaki daya. Nan na ba 'yan sandan na haƙuri, na ce su yi haƙuri. Suka ce za su wuce da su police station, da ce a'a ku yi haƙuri tun da na tsaya na sa baki a kai. To kai waye ne? Yan uwana ne, ban san su ba, amma ina son ku sake su. A nan muka samu muka yi settling, suka sake su, muka tafi muka wuto tare. To ire-ire hakan ya sha faruwa a nan a cikin garin Owerri. Akwai sanda ina tafiya na ga wata mota, wata gwab da fentin arewa, 'yan sanda sun tsare su da same thing, su ma na tsaya na ce to a'a, a kan tinted, ba su da tinted fami. Na ce ba zai yi su wuce ba, su kana masu wucewa. Sai da na tsaya na sa baki na iyayi na, suka sallame su, har suka so sai mun yi tafiya tare da su. Na ce ni ba nan zan ji, ba Fatako zan je ba, iyaka na cikin garin Owerri. So muna nan ina zama cikin garin Owerri, sai Hausawa wannan ya zo man da complain saboda ganin gwagwarmaya da nake, wannan ya zo man da complain akan matsalolin da yake faruwa a kansu. Ana kashe mana mutane ko kuma hatsari ko wani abu ya faru, sai wasu tsirarin mutane su je wurin gwamnati za su an so compensation akan fitowar da aka yi, amma su waɗanda suke da alhaki akan lamarin ba sa ganin abin da yake faruwa. Sai da na samu full evidences akan wannan abubuwan kafin na ce to zan ɗauki mataki a kai. Muka tashi ɗaukan mataki, muka gina wannan ƙungiya tamu, muka yi forming ƙungiya na 'yan arewa, ita ce Arewa United for Peace Foundation. Da muka yi forming wannan ƙungiya, muka fara kaman wasa, har ta zo ta zama jagoran uwa a wannan jiha tamu. Tunda wannan ƙungiya ta Arewa United muna da member
sama da mutum 5,900 wannan kungiya ta Arewa United. Da muka fara mutane sai ga jajircewa na duk inda za a je ni ke tashi yi speech da sauransu, suka ce a ba zai yi ba, dole ni za a ba shugaban wannan kungiya. Na ce ku yi hakuri, ni dan kasuwa ne, bani da lokaci, a bani wannan jagoranci ba zai yi gare ni ba. Suka ce ina, dole ni ne shugaba, wannan ba ma ana neman izini na bane, umarni ma ake bani a matsayina na leader, dole in yi hakuri in dauka. Na yadda na ansa wannan shugabanci. Aka zo aka bani sarkin yakin South East, the Bottle King of South East, shi ma hakan nan dauka, ban taba nema ba. Muna nan muna gwagwarmaya, sai Hausawa yan Arewa Northern Consensus Movement suka zo Owerri, sun zo yin wani abu, suka ji ai akwai wasu mutane gashi sun zo akan lokacin a kona mana kasuwanni ne, suka nemi suka gana da mu, nan take suka bani chairman ɗinsu su ma Northern Consensus Movement. So a hakan nan tarihin wannan masarauta ta wata faru. Muna nan muka ji labarin mai girma sarkin Sasa Saddaunan Yamma. Muka ji labarin sa, sai muka je mai da complaint, da ni da sakatare na complaint muka je da shi, ba mu je neman sarauta ba, amma yanda muka zauna muka ba su fully details akan yanda rayuwar mu take da yanda mutanen mu suke zaune da sauransu. Nan take aka ce ai sarauta za a ba mu. Ta ce sarauta? Suka ce lalle sarauta za a ba mu. Ba shiri ba zato ba tsammani suka ba mu sarauta. Ce an bani sarkin lardin jihohin Yamma. Aka yi taro wanda ake ce ma taro, wanda ba wai karamin taro aka yi ba wannan lokaci. So alhamdulillahi shine full tarihi na. A haka muna nan bara, shi ma sarkin Owerri na Inyamurai ya kira ni ya ce to zai bani sarauta, sarkin zaman lafiya na Hausawa na Owerri shine bani, is a one ne, good brother kenan, dan uwa mai kyau, shine wannan sarautar da ya bani. To at the same time shi dai baran again August, masarauta na ta Niger State Kongoma Rafi Local Government suka bani sarkin adon Kongoma. Su ma da kansu suka kira ni, har yanzu sun yi in zo a yi naɗi ban je ba, amma an bani wannan sarauta sarkin adon Kongoma, the king of fashion kenan suka bani. To shine full tarihi na. Ai ba matasa ba, mu duk ɗan arewa da ke zama kudu ba ma ɗaukan ɓangare, da musulmi da kirista kowa namu ne inda ɗan arewa ne. Nan last year akwai program ɗin da muka yi a coci ma, muka je muka yi program ɗin, su kansu ba ni na je ba, on their own sai ga jajircewa na suka ce suna son zama da ni, suka kawo man visit. Bayan visit suka inviting ɗina, suka ce da Allah suna son zo in same su, yan arewa ne, yan Nasarawa, yan dai arewa, kiristan arewa su ne suka zo. Muka zo ne gayyan mutane na, muka je zama da su a kuma ina ne. Abin da nake ta faɗakarwa kenan, duk inda na je ina man nasiha, in ce don Allah a zauna lafiya, inda kake ba ƙasar ka bane, ba wurin ka bane, kuma a ƙasar ta kama in baka zauna lafiya ba za ka samu ci gaba. To kullum faɗakarwa da nake mutanen mu kenan, ku zauna lafiya, in muka zauna lafiya ci gaba, abin da ma baka tunani. Al'ummar da kake jagoranta da ma kowa da ina yi ma kowa fatan alkhairi, ko kuma baki da kuka ziyarce mu dan da kuka zo wannan tafiya mai nisa tun daga Abuja Owerri, ubangiji Allah ya mai da ku lafiya. Ina yi ma kowa kuma fatan alkhairi, Allah ya zaunar da mu da kasan mu Najeriya lafiya. Sai zabe mai zuwa, don Allah matasa mu zauna lafiya, kuma mu zaɓi wanda muke gani shine ci gaba a gare mu, wanda za mu zauna lafiya. Dan zaɓe matasa suke zaɓe, su ne kuma rikici ne suke yi, saboda haka don Allah mu zauna lafiya, shine kiran zan yi ga matasa. wata rijista fa kuma a je a yi rijista, mu fito kwanmu da kwarkwatan mu, dan in baka da rijistan zaɓe to me za ka yi zaɓe ba zai yi gare ka ba, dole sai kana da rijista. Duk inda kake kuma nan ne mazaɓarka, a nan za ka yi zaɓe, kai kokari ka rijista inda kake. Kar ka ce ai ni arewa nake sai na je arewa zan yi rijista, to baka da hujja.
ƙasa ta ko ina kake in ma ba Najeriya kake ba kana wata ƙasa in kana indijin can ƙasar dole kai masa zaɓe a wannan ƙasa ba dole sai ƙasar da kake ba ni a na zama ɗan Kaduna yanzu ba ɗan Niger ba tun can nake zaune da iyali na to dole in a can nake can zan yi zaɓe to a nan nake Imo State nan nake zaune dole nan zan yi zaɓe to ba maganan wa'in ce dole sai na je wani wuri na yi katin zaɓe a inda nake nan zan yi katin zaɓe kuma nan zan dage in samu wanda ya kamata ƙura wanda nake gani shine ci gaba ga al'umma. kila wani zai so ya gani ya koyi bukaci number waya ga ko wani alaka da ke ko za ka faɗa mana number waya ka da ko da wani zai iya kiran ka ko yana son wata alaka da ke. Ba matsala zan faɗi number sai yana kokari tunda yana ba da notice yana ce wa mutane a ba ku su notice ku tashi mutanen mu ko muna faɗakarwa a kai cewa ku kokari ku kwashi kayan ku tashi kafin gwamnati ta zo tunda ba ta son zaman mutane a wannan wuri ma wuri ne ake zama temporary ba an ba mu wurin bari a zauna fu shi ne. Haka daɗe wani irin kira za ka yi ga al'ummar mazauna kudu da ma shugabanni na arewa kan matsalolin da suke damu? Kiran da zan yi ga 'yan arewa shi ne gaskiya mazauna kudu farko mu dai mu zauna lafiya dan ba abin da ya kai zaman lafiya duk inda kaga an samu ci gaba to akwai zaman lafiya in aka ce ko ba zaman lafiya to ci gaba bai yiwa ga da koma waye kowane al'umma ce to zaman lafiyar nan shine ni inda na je kiran da nake mana ina ce mu mutane mu zauna lafiya kaga samu zaman lafiya to ana samun ci gaba an ki samun zaman lafiya to ci gaba na wahala wurin mutanen da koma ina ne abin da nake ta faɗakarwa kenan duk inda na je ina mana ciya in ce don Allah a zauna lafiya a zauna lafiya inda kake ba ƙasar ka bane ba wurin ka bane kuma ƙasar ta kama in baka zauna lafiya ba za ka samu ci gaba to kullum faɗakarwa da nake mutanen da kenan ku zauna lafiya in muka zauna lafiya ci gaba abin da ba baka tunani ba za ka cin mashi amma da zaran ba zaman lafiya ina za ka samu ci gaba ina kasuwanci zai yi gare ka kin ga ba zai yi gare mu ba ni faɗa ga gwamnan Imo State gaskiya gwamnan Imo State Allah ya ba mu gwamna jajirtacce gwamna adalin gwamna wanda mu dai zan ce ko da mun yi gwamnoni da dama dan ni mun yi gwamna ya kai 5 ko 6 kafin sa amma gaskiya ba mu taɓa gwamna kamar sa mun yi gwamna da yake dan arewa ne wanda ku suna ce mai ma Bahaushe ne amma ya iya yin sa shi ma ba mu gaggajiya wasa ba amma gaskiya wannan gwamna hope din ma muna mai fatan alkhairi Allah ya saka mai da alkhairi yana tafiya da yan arewa 100% dan duk shekara yana ba mu kujerun makka kun banda kujerun makka inda dan arewa je kai kuka sai da kukan karfin sai kare saboda haka muna mai fatan alkhairi kuma shekarar shi na 8 kenan yana cikin second tenure sa kenan muna mai fata to the national level insha Allah ta'ala muna mai wannan fata na alkhairi kuma Allah ya taya sarko da jagoranci ina wannan fata sai namban waya na 08037777062 zan faɗa da Hausa 070377770 shine namban waya na da Hausa in ƙara faɗa is available ko da yaushe ina duk wanda ke bukatar kasuwa ko kuma wani abu ya shiga mai duhu ko kuma wani an tsare shi ko a prison ko wani abu duk rigimar da ta taso in dai kana da gaskiya to available ka kira mu kuma zan ɗauki wayanka kuma kakkai tunanin dare yayi ko karfe nawa na dare ni a ready niki da dafa ma kowa in dai dan arewa ne mazauna kudu komin dare dan kan gwagwarmaya ba inda ba mu je ba mun je gidan sarkin Katsina mun je wurin sultan mun je wurin sarkin bidda mun je wurin sarkin daura ba wanda ba san mu ba kan gwagwarmaya to akan gwagwarmaya ba inda ba mu shiga ba ko ina mun kai a gwagwarmaya saboda haka namban waya na yana nan available ko da yaushe zaka yi kira na shine 08037777062 zan kara kira 08037777062 shine namban waya na. Kula da sauraro a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa mu da mai girma Honorable Dr. Nura Shattima.